lokacin da yake naƙuda kuma kike shirin nishi a lokacin da zaki haifa abin da ke cikin ki, idan aka ce miki za a ƙara ki haƙuri ki bada haɗin kai. Abin da yasa ake bada ƙarin nan shine idan yaro ya zo kuma su ma'aikatan lafiyar nan suka duba suka gane cewa ko yaron yana da girma ko kuma hanyar da zai bi ya matse, dole ne kan sa su bada wannan ƙari din saboda ƙara girman hanyar da yaro zai bi ya wuce. Idan kika ba su haɗin kan ƙaraki, idan suka samu kika haihu lafiya, za su ɗinke ki yadda ya kamata, insha Allah, kuma da kula da wajen zaki koma kaman ba a yi ba, insha Allah. Idan baki bada haɗin kai ba aka yi miki wannan ƙari din, zaki iya yagewa. Idan kuwa kika yage baki san ta inda zaki yage ba, zaki yagewa ta sama, ta ƙasa, ta gefe, ko kuma Allah ma ya kiyaye ta bakin mahaifa, wanda zai kawo zuban jini wanda har mace takan iya rasa ranta kafin a gano da wuri a yi maganin shi. Saboda haka idan kika je zaki haihu kika ga alaman za a iya ƙara ki haƙuri kuma ki bada haɗin kai, ki san cewa ana yi ne saboda ceto rayuwanki da abin da yake cikin ki. Bari in amfani da wannan paper in nuna miki abin da yake faruwa idan baki bada haɗi. So idan misali wannan shine ta jikinki bayan inda yaro zai fito, kin ga kamar idan na rike ba tare da wani direction wani abu ba, baka kin gani ta yanda ya yage gaye ko ya yage ta ko ina. Amma na idan aka ce za a ɗauki scissors ko reza kamar yadda ake a baya, za a bada yanka, kin ga yanda yayi a nitse kuma yayi da kyau, yanda idan aka tashi za a ɗinke shi da kyau kuma ba zai bada wani matsala ba har ya koma kamar yadda ba a yi ba. Amma shi kuwa wannan da ya yage barkatai, kin ga ta ina ma za a fara. Sannan kuma sai sa ba da haɗin kai idan aka ce za a ƙara ki, kuma ki kula da kanki bayan ba da haɗin kai. A bidiyo na gaba zan yi magana akan yadda za ki kula da kanki bayan an miki wannan ƙari din saboda ki samu ki warke koma kamar da.